Assalamu alaikum al'ummar duniya baki daya maza da mata abota kallon fina-finan mu na Hausa. Ni ne dai naku Salisu S Fulani. Mun shirya tsaf domin gabatar muku da wata sabuwar tashar mai suna Lafazi TV. A wannan tasha ta mu ta Lafazi TV za mu dinga kawo muku shirye-shiryen masu dogon zango tare da baiwar Allah. Sabon shirin mu kenan mai dogon zango wanda za mu gabatar muku da shi 10 ga watan 4 in Allah ya kai mu. Da misalin karfe 8 na dare ranar Asabar akan tashar mu mai suna Lafazi TV. Kar ku manta masu kallo, ni ce taku Khadija Yobe, jarama a cikin shirin Izzar So mai suna Karima. Wannan tasha tamu bata tsaya a nan haka ba. Za ta rinka gabatar muku da karance-karancen littattafan Hausa domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma tunatarwa ga al'ummar duniya baki daya. Wannan littattafai za su rinka zuwa muku ne kullum da misalin karfe 8 a wannan tashar tamu mai suna Lafazi TV. Ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawa. Ni ce taku dai Minal Ahmad wacce kuka sani da Nana Izzar So. Bayan haka ku sani masoya maza da mata wannan tasha tamu mai suna Lafazi TV mun shirya domin kawo muku shiri na musamman wato shirin likitanci a musulunci tare da ni Abdullahi Alhikima domin wayarwa da 'yan uwa kai za su na amfani da magungunan gargajiya a tsarin likitancin musulunci. Lafazi TV, Lafazi TV, Lafazi TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa.